أهل الفيلة من ديوان جروب فيلا يونايتد. Waye in zaka ji suna ne to dole ka mauce, waye kaunar saki sabawa ya zamo ya sufance, waye in zaka cikin isa ni sai ya lamunce, waye siffarsa da suna gunsa da kansa fa hujja ce, waye ki ne da tsanar mabiyansa ki sawa alalace, mai san jan amsa zan faɗa shi ma ya faɗa, wanne ne wanne hirar nan, wanne ne wanne shehin nan, wanne ne shi ne gausan nan. Maulana Barhama, Maulana Barhama, Maulana Barhama, Maulana Barhama, Maulana Barhama, Maulana Barhama. Maulana shine Shau Barhama, dan haka kun ga tuwonmu da nama, kogin ilimin nan mun zirma, duniya ba wanda zai mana tsama, dan mun bar da kasan takalma, marufa cikin sa muke daɗa himma, muna girba dan shehu ya noma, shi yasa yau duk dole mu bi shi, gare mu a yau duk babu kamar shi, san sa a gun mu bai da farashi, tafiyar mu cikin sa wane harsashi, ya daɗi bai sawa mu bar shi. Maulana Barhama, Maulana Barhama, Maulana Shamsul Maghrib, kafin zuwan ka maza ke shelanka, wasun su suka yi alwashin miƙa wuya muddin suka riske ka, wasun su suka yi ta wasiya suna da jaddada sunanka, to me zai hana mu bi ka tunda a yau mun riske ka, haɗiye ni kamar kifi na nusa tunda ina son ka, shehu uba daga dukkan maraya da masu ubannin fa, sai ya so ka sannan ka so shi kan ka biyo kofa, ina yar shehu ke kai ka muradi har ka ga wai kai fa, idan ka dace shehu ya soka ka shiga damansa, yanzu zai cika ka da dimbin sirri har haji ka amsa, cikin mazazuban shehu a kanka tuntuni ka kutsa, ka zamo a cikin yan gata ba mai nuna maka yatsa. Raise your hands up if you love Shau Barhama, raise your hands up if you love Shau Barhama. A gunyan faila ake goyon so wannan daidai ne, shehu ya bude shirya abinsa don mu ji daidai ne, don haka shi ke kara abunsa bare ma a yi maganar 'ya'yansa, wato mu kenan yan faila, dan shehu ya cika duk sharaɗinsa, musulunci shine jisadinsa, imani shine ruhinsa, isani shine kalbinsa, shi sa muka narke a ƙaunarsa. Shau Barhama, duk wani dan faila ga ƙarshen zance, fannin bin Allah mu muka yau zarce, sirrorin Allah da mu aka taskance, alfaharin mu da shehu muke yi ba mai mana kushe. Dr. Yusuf King on this one. Mandy, Sonne, and Eric Boy. This is what we do.